Mai gida, yau wallahi barkaci. Yau ko da ubanka kake kwana, ko da ubanninka kake kwana na generation ɗinku sai ka ban takardata, ka ban takardata. Saki ke so ko? Saki nake so. Yanzu nan ma kuwa. Bismillahir rahmanir rahim. Ai ka zo gidan sauki. Ina dan da. Bismillahir rahmanir rahim. Wata kai da ke sai? Ana kira na. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Oga ina wuni? Lafiya kalau wallahi gajiya. Ga aiki oga. Lafiya kalau wallahi. Oga. Yawa dama na kira ka ne baka dan wani sako da nake so ga. Ina jin ka oga. Na tura maka miliyan 80 ka duba. Miliyan 80 oga? Insha Allah. Na gode oga. Wannan motar da ke gurin kan nan guda biyu nan ka rike su. Kai oga na gode Allah saka da alkhairi oga. Bugu da ƙari kuma gidan ma duka na ban mashin ma. Allah kuma ka zauna a ciki. Kai oga na gode Allah saka da alkhairi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mai gida na. Alhamdulillah. Alhamdulillah Allah ya ware mana talauci. In ga abaka mai. Talauci. Ina riga na baki sakin takardun sakin. To ai dama a musulunci sai wanda ya yi takarda a sake shi. Sanda ya bude ni na riga na ayyana kuma na baki na riga na saki. Tattara ki ban min gida. Yawwa mata kudu don je in alhamdulillah baby. Dan Allah me zan dafa ma ni ga takardar na ba ka gado sweetie. Mai gida. Yau me zan dafa ma